Jama'a da alamu fa za mu iya cewa an zo gurin. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fitar da sanarwar cewa sojojin Amurka 15,000 da jiragen yaƙi kimanin 100 da jiragen ruwa na yaƙi za a tura su Strait of Hormuz domin su kuɓutar da jiragen yaƙin da ƙasar Iran ta hana su wucewa tsawon watanni 2. Wato wannan shi ne sabon operation ɗin da shugaban ƙasar Amurka zai ƙaddamar a yau Monday. Kamar yadda tun jiya ya yi ikirarin haka cewa a safiyar yau Monday za su ƙaddamar da wannan sabon operation ɗin. Wato yaƙi ya ɗauki sabon salo, shugaban ƙasar Amurka ya rasa goyon bayan al'ummar ƙasarsa, ya ɓata wa al'ummar duniya rai, kuma duka dalili ƙwaya ɗaya ne. Bayan gaza cimma nasarori kowane iri a ƙasar Iran, to yanzu kuma babban matsalar da ta damu al'ummar duniya, ta damu ƙasar Amurka ita ce Strait of Hormuz. Wato wannan kafa, wannan hanya ta Strait of Hormuz ta zama alaƙaƙai, ta zama ƙarfen ƙafa. Duk wani damuwa da ake maganar al'ummar duniya sun shiga, tsadar rayuwa, hauhawar kayan masarufi, matsalar ita ce Strait of Hormuz. Wato an fara yaƙushin shugaban ƙasar Amurka, an fara maida masa da kausasan martani. Wannan matsatsalu da ya fara fuskanta ya fara farraƙa abokanan hulɗarsu da manyan abokanan ƙawancensu a gudanar da lamura na siyasar duniya da sauransu, irin su Germany, Faransa, Ingila da dai sauran ƙasashe. A don haka ne shugaban ƙasar Amurka yake neman hanyar da zai bi ya faranta ma al'ummar duniya rai. Ga shi kamar yadda muka gaya muku, a dokar ƙasar Amurka kwanaki 60 kawai shugaban ƙasa zai iya yi yana yaƙi ba tare da sahalewar mahukuntan ƙasa ba, wanda idan wannan kwanaki 60 suka cika, to fa babu wani mataki da zai iya ɗauka har sai al'ummar ƙasa, har sai mahukuntan ƙasa sun ba shi izini, wanda aka ɗan yi cece-kuce da taƙaddama tsakanin shugaban ƙasar Amurka da Donald Trump da mahukuntan ƙasar Amurka, amma dai bai yi nasara ba. Yanzu shi ne yake so ya ɓullo da wannan hanyar ta ƙara samun wata dama da zai ci gaba da yaƙin ba tare da sarewarsu ba. Ma'ana yanzu wannan operation ɗin da ya ƙaddamar, ba wai ya ce zai je kai hari ƙasar Iran ba ne, kawai cewa zai je ya yi ma jirage escort su zo su wuce lami lafiya. Ma'ana yanzu me zai faru? Ƙasar Iran ba za ta bari waɗannan jirage su wuce ba, kuma za ta farmake su. Tana farmakar su sai ya fara yaƙi da Iran a matsayin self defense. Wannan shi ne strategy ɗin. Waɗannan dakaru da shugaban ƙasar Amurka ya turo Strait of Hormuz za su buɗe wannan hanya. Zance na gaskiya, an shigo ta babbar gaɓa mai matuƙar hatsari da babbar barazana ga zaman lafiya da ci gaba da ƙazancewar wannan yaƙi, wanda tuni a ɓangaren ƙasar Iran fa ta lashe takobi, babu gudu, babu ja da baya, kuma babu tsoro ko ɗar cewa fa ba za su bari waɗannan dakaru na ƙasar Amurka su wuce ta Strait of Hormuz ba. Idan ma suka kuskura suka shigo a Strait of Hormuz, wato za su fuskanci retaliation, za su fuskanci martani, wanda mai da martani daidai yake da ɓallewar ƙazamin yaƙin da ba a san ma me zai haifar ba. Wanda a yanzu haka maganar da nake muku, akwai jirgin yaƙi na ƙasar Amurka na ruwa wanda ya zo irin somin taɓa ne, ko irin an turo shi ne a ga me zai faru, da gaske Iran ɗin za ta yi retaliation ko za ta mai da martani, wanda wannan jirgi bayan ya taho, ƙasar Iran ta masa warning ya tsaya ya juya, ya ɗan yi turjiya, ƙasar Iran ta harba makamai guda 2 ga wannan jirgi, wanda shi ne labarin da ya karaɗe kafafen sada zumunta. Ake ta yaɗa cewa ƙasar Iran ta harba makamai guda 2 wa jirgin yaƙin ƙasar Amurka, ta tarwatsa shi, wanda aka ga mahukuntan ƙasar Amurka, wato CENTCOM, sun fito sun ƙaryata wannan magana na cewa an tarwatsa jirginsu. To a nan maganar contradiction ake yi, an dai yi abin, amma ba magana ba ce ta an tarwatsa. A'a, ƙasar Amurka ta turo jirgin yaƙinta na ruwa ya zo ya wuce, wanda ina ganin an ɗan gwada ne a ga yaya Iran za ta ja baki ta shiru, ko tsoro zai kama ta, ta ji tsoron kai ma Amurka farmaki, sakamakon an san idan ta farmaki sojojin Amurka ko jirgin yaƙin Amurka, yaƙi ya dawo. To shi ne ba aka turo wannan jirgi, aka ga no hesitation, Iran ta harba waɗannan makamai guda 2 na warning, na gargaɗi, wanda wannan jirgi ganin waɗannan makamai ya juya. Wannan shi ne asalin abin da ya faru, amma ba maganar an tarwatsa wannan jirgi ba ne, wanda shi ne yanzu abubuwa guda 2 da ake ta contradiction a kansu. Wannan suna cewa mun kai muku farmaki, mun tarwatsa jirgi, wannan suna cewa ba ku kai mana farmaki ba, babu abin da ya samu jirginmu. To su Iran ba su ce dama sun tarwatsa wannan jirgi ba, amma sun ce sun yi firing ɗin missile guda 2, wanda wannan missile ɗin kuma tabbas ya komar da jirgin ƙasar Amurka baya. Amma ba maganar an kai farmaki an tarwatsa shi ba ne. Jama'a, wannan shi ne halin da ake ciki.
yaƙi na shirin kaurewa ƙazamin yaƙi tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran a yau Litinin, wanda na ce muku kimanin soja 15,000, jirgin yaƙi na sama guda 100 da jiragen ruwa shugaban ƙasar Amurka ya tanaji za su zo su buɗe Strait of Hormuz. Jiragen al'ummar ƙasashe da suka yi kwanaki 60 wanda ake maganar direbobin waɗannan jirage da crew ɗin da suke cikin wannan jirage sun fara shiga halin ƙaƙanikayi, sun fara rasa abinci da abubuwan amfani, suna cikin wani yanayi mawuyaci, wanda shugaban ƙasar Amurka bayan ya nemo gayya ta al'ummar duniya tuntun yake kira a zo a taimake shi ya buɗe Strait of Hormuz ya rasa, to yanzu ya yanke shawarar kawai amfani da sojin ƙasar Amurka. Gidan tibin ƙasar Iran ya fitar da sanarwa da umarnin Katamal Anbiya, wato rundunar sojin Iran Revolutionary Guard, cewa fa saƙo ne wannan kai tsaye daga mahukuntan ƙasar Iran. Dukkan wani jirgi ne yunƙurin wucewa ta Strait of Hormuz bisa umarnin ƙasar Amurka, ko dai jirgin ɗaukan kaya ne ko kuma jirgin yaƙi na ƙasar Amurka da ya shigo wannan zone ɗin yi ƙoƙarin ketarewa, zai haɗu da farmaki daga dakarun sojojin ƙasar Iran. Ina ganin a wannan gabar abin da ake nufi shine an ja layi, za a fara fafata ƙazamin yaƙi a tsakanin ƙasashen nan guda biyu. Jama'a ban sani ba ko ni ne nake fahimtar lamarin haka. Magana ta gaskiya, yaƙin nan da wuya a yi shi a Strait of Hormuz, domin idan aka yi shi girman shi ya wuce duk yanda kuke hasashe. Yaƙi ne da zai iya janyo mummunan sakamako, mummunan sakamakon da ina jin duniya ta daɗe bata gan shi ba, kai ina jin tsoron ya rikide ya zama yaƙin duniya. Dalili kuwa shine sojan ƙasar Amurka guda 15,000 suna kan teku, jiragen yaƙi 100. Jama'a aka ce za a exchange ɗin faya a wannan hanya ta Strait of Hormuz ɗin, za a rasa rayuka fiye da yadda ba kwa tsammani. Ƙasar Iran tana da makamai waɗanda za ta iya harbawa, babu wani abu da zai iya tare su daga hallakar da sojojin ƙasar Amurka, wanda kun sanya ƙasar Amurka take. Idan aka ce an hallaka mata sojoji da suka wuce ƙa'ida a wannan hanya, to ina jin maganar a ce akwai wata doka ta wani makami ko nau'in makamin da za ta tsaya ba za ta yi amfani da shi ba akan ƙasar Iran, babu. Ita ma ƙasar Iran maganar a dakatar da ita akan ɗaukan mataki ko mai da martani retaliation akan sojojin ƙasar Amurka, babu. Wato gaskiyar lamari, wannan yaƙi da ake tunanin za a fafata a Strait of Hormuz, ina fata a samu wata hanya ko maslaha da za a dakatar da shi, domin har idan wannan yaƙi ya faru fa, to al'ummar duniya ce za ta fuskanci hukuma consequences. Zai zama na cewa an yi shooting down ɗin Strait of Hormuz permanently, sannan kuma yaƙi zai ɓarke tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka, ƙazamin yaƙin da ta iya yiwuwa kowanne abokanan su shigo cikin wannan yaƙi ya tashi daga tsakanin ƙasashen guda biyu, ya zama da tsakanin manyan ma ƙasashe na duniya, wanda kowa idan yana hasashe yana kallon abubuwan da suke faruwa ya san kai tsaye abin da nake faɗi gaskiya ne, kuma shi ne abu mafi sauƙi ma ya faru a tsakanin ƙasashen guda biyu. Sojoji guda 12 kacal Amurka take ikirarin an hallaka mata a wannan yaƙi da aka yi na kwanaki 60, an raunata sama da guda 400. Amma idan kuka ga yadda sanatoci da mahukuntan ƙasar Amurka suka zauna suna bin bahasi da ƙalubale, ya aka yi haka, menene dalilin da ya sa shugaban ƙasa guda ya sanadiyar mutuwar sojoji guda 12, ana ta cece-kuce, ana takaddama, ana ƙalubalantar shi, ana tunanin ma a fara processing na tsige shi da mutuwar sojoji guda 12. Jama'a ina kuma ga an ɗauko wannan rundunar yaƙi an zo an samu matsala. Wato jama'a lamarin zai iya escalating ya kai ga matakin da ba a fata ya faru. Amma dai maganar da nake muku a halin da ake ciki a yanzu, wannan shine shirin Amurka, wannan shine yunƙurinta a daidai wannan gaba da nake kawo muku wannan labari. Ƙasar Amurka ta yi assembling ɗin waɗannan sojoji, ta yi assembling ɗin waɗannan jiragen yaƙi, ta fa ce ta ma sanar da cewa ga ta nan za ta zo ta buɗe Strait of Hormuz, ta taimaki ilahirin jiragen da suka shafe sama da wata 2 tun farkon fara wannan yaƙi ba su wuce ba, ta ba su dama su wuce ta Strait of Hormuz. Ƙasar Iran ta ce ba gudu babu ja da baya, ba za ta bari waɗannan jirage su wuce ba, ba za ta bari sojojin ƙasar Amurka su ƙaraso waɗannan gurare ba. Jama'a ni kaina yanzu haka da nake baku labarin nan, ina nan na zira ido in ga menene zai faru. Ina fata na ji an samu wata matsaya ko wata maslaha, ko wasu manyan ƙasashen duniya sun shigo tsakiya domin su dakatar da faruwar wannan lamari da zai iya kaiwa ga matakin da al'ummar duniya za ta shiga cikin wani mawuyacin hali. Wato yaƙi da kaɗan ake fara shi, amma sakamakon sa fa yana da matuƙar girma.
ƙaramin yaƙi aka yi wata 2 amma duniya ta shiga wannan yanayi. Jama'a wannan yaƙin idan ya escalating aka fara shi ba maganar wata 2 ba ne. Yaƙin nan zai ɗauki tsawon lokaci ana yin shi. Sannan abin da nake so in haska muku na ƙarshe a nan ƙasar America makirai ne. Idan suka ce gabas za su iya yin opposite su yamma. Ta iya yiwuwa fa akwai wani makirci da suka shirya na daban wanda bai da alaƙa da me buɗe Strait of Hormuz. Waɗannan sojoji 12,000 ta iya yiwuwa a canza akalarsu su dara cikin ƙasar Iran ko su dira manya-manyan tsibiran ƙasar Iran da take takama da su kamar irin su Kak Island da waɗannan Island ɗin da suke gefen ƙasar Iran ko ma su faɗa cikin ƙasar Iran su yi yunƙurin zuwa su kama cibiyoyin haɓaka makamashin nukiliya na ƙasar Iran su lalata su ko su kwashe. Kamar yadda a lokacin da suka yi ƙarya cewa pilot ɗinsu ya faɗa cikin ƙasar Iran za su je su ɗauko shi ashe ƙarya suke yi. Wannan cibiyar uranium facility ɗin ta Isfahan suka so su dara su sace wannan tataccen uranium ɗin. Jama'a wallahi ina hasashe ko zargin ba buɗe Strait of Hormuz za su yi ba, suna da wani abu da suke shiryawa na daban ta ƙarƙashin ƙasa wanda suke so su yi, wanda suna zuwa Strait of Hormuz ɗin su canza direction su ƙaddamar mu da Iran wani abu wanda ba shi ba ne. Magana ta gaskiya wannan shine prediction ɗina, wannan shine hasashe na, saboda na san dai buɗe wannan hanyar abu ne da ƙila ba lalle ba ne ya yiwu, saboda ƙasar Iran ba wai tana buƙatar wasu abubuwa masu yawa ba ne da za ta yi amfani da su gurin dakatar da ƙasar Amurka. Drones ne kawai sai short range ballistic missile da za ta harbo, cikin ruwa suke, ba su da lafiyayyun air defense system ɗin da za su iya kakkare zafafan hare-hare da swarm of drones da Iran za ta musu. Maganan da ake fa a yanzu haka ƙasar Iran tana da drones kimanin 80,000 kuma a kullum rana tana iya ƙirƙiran ƙwaya 300. Jama'a wannan fa shine preparation iya na drones kawai da ƙasar Iran take da shi a yanzu, wanda na faɗa muku wannan yakin ba ƙaramar ƙazanta zai yi ba. Idan da gaske Amurka buɗe Strait of Hormuz za ta yi, to ina ganin mun zo gaɓar, an zo gurin kamar yadda nake gaya muku. Na fi hasashen wani abu suke shiryawa na daban wanda zai iya shammata ƙasar Iran ko zai ba su mamaki. Iya hasashe na kenan. Amma dai mu ci gaba da bibiya, mu jira mu ga abin da zai faru. Daga nan zuwa bidiyon da zan saka muku da yamma zan faɗa muku me ya faru, wani hali ake ciki. Shin ƙasar Amurka ta yi nasarar buɗe Strait of Hormuz, ta yi shammata, ta yi wani abu na daban akasin haka? Wane mataki ake ciki? Wasu daga cikin manyan ƙasashen duniya sun yi sauri sun zo sun shiga tsakiya domin kada abin ya escalating ya kai wani mataki da ba a fata. Kowane hali ake ciki, ku bibiye mu a bidiyon da zan wallafa muku a nan gaba. Insha Allah zan zo muku da cikakken rahoto. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.